wai yanzu a zamanin nan a ce ƴaƴan makwabta sun riga da sun lalace daga fandarere sai barawa agwagwa haka da nan dan gidan ban ɗari aka kama shi sace agwagwa saboda Allah da Nabi to billahi lazi duk wanda ya shigo sabgana yana ci buhun ubansa Allah ina aka kama dan gidan malam Isa yaron nan Halifa barawan agwagwa banza a banza ƴan makwabta sun lalace wallahi na kuma uban yaro kai Sadi Sadi ne wannan ko anya wannan dan dana ne kuwa kagan ka da wani binjima kai ba arne ba kai ba faso ba ko da canza ma suna ne Sadi yanzu ni Sadi ba magana nake maka ba kamar ni ina magana sai ka ce ba ni na haife ka bane wallahi makaranta nan kake Maiduguri dan ubanka waran kai ka almajiranci da irin wannan ka sa wani takalmi ka ce mai zuwa farauta ina magana Sadi wai bakin ba ni na haife ka bane Sadi ke Talatu ni ko mun gora na nan ci uban wannan yaron dan iskan yaro wannan yaron ana gaba ni na haifi yaron nan ba anya ba a asibitin Aminu Kano aka yi min canjin wannan yaron ba kuwa Jima na 'yan mata ina ta magana yi ba ku ji ni ba ka kalli kanka har za ka tsaya ka ce wai mu saurare ka ka kalli kanka fa a ba kai kalle ni malians fa Allah ya isa sorry baba na dawo sorry baba ka dawo dan ubanka ne lokacin da ne makaranta babu maganar sorry ka ci ubanka yaron dan uban